amanar da aka ɗora musu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Huraira yana cewa al-imamu daminun wal mu'adhdhinu mu'tamanun. Hadithi nan da Imam Ahmad da Tirmidhi suka fito da shi. Yace liman fa ya sani amana ya ɗauka na sallar mutane. Jama'a, liman kamar direba yake. Direba ba rayukan mutane ke ɗauka ba? A lauda masa rayukan mutane daga nan kai su Kaduna, kai su Lokoja, kai su ina. Shin ba za a tantance wane ne direban da za a ɗaura masa mutane ba? Ba a tantancewa? Hukuma ba ta ba da alama ba? BIO rasabti ba suna kan hanya ba? Malam Muhammadu kun masu tuki sai ina lasis? Malam Yusuf ina lasis? Waye baka daman ka ɗauka rayukan mutane ka sa su a cikin haɗari? To haka ya kamata a mabi mamai. Waye baka daman ka ce da ka ɗauki sallar mutane da taka ka kai wa Allah in baka shirya ba? Idan baka yi musu sallah mai kyau ba, to me za ka gaya wa Allah? Da yawa ana samu a masallatai mutane sun zo domin su yi sallah mai kyau, amma shi limamin ba shirye ke sallah mai kyau ba. Ko ba a samun haka? Shi dan a rubuta ne, shi dan a shiga haka ne. To saboda haka amana ce a gurin limamai. Idan ka san baka da lokacin da zaka cika mutane sallah, to kar ka ɗaukan makanka wannan amana ka ji ana rigima da kai a gaban Allah. Ce ga wanda ya cuce mu, shi ne ya tauye mana sallah, bai bar mu mun yi tasbih ma ruku'i bai taso, bai bar mu mun yi tasbih a sujjada bai taso. Kai har akwai limaman da suke idan ana karatun sallah a raka'an da ake jin karatu a bayyane sai su yi karatun fatiha tiryan tiryan tiryan, amma idan an zo raka'an da ba a jin karatu kafin ka karanta aya uku ma yayi me ya tafi. Akwai limaman dan ka bi sallah ba da maka cika tahiyya, ba za ta ka cika tahiyya ba. To ya kamata limamai su kula da amana, musamman ga Ramadan ya taho. Akwai sallar tarawih da ake yi, akwai wanda suke dora ma kansu nauyin wai sai sun sauke alqur'ani kowace rana. Za a yi izifi nawa? 6 kenan ko arma? Izifi 6. To ya dora maka wannan? Za a yi karatu da yawa amma ba ruku'i ba sujjada, sallah ta yi kenan? Ana yi wahal da mutane ne kawai. Magabata ga karanta littattafai za ka gani sallar tarawih wasu aya uku suke karantawa, wasu aya 4, amma aka yi ruku'u sai ka more da tasbihi. An gani aka yi sujjada sai ka more tasbihi. Ba Ramadan ba ce? Ba lokacin addu'a ba ne? Amma sai ka yi karatu, kuma karatun ma da sauri ake yi don a yi a gama. To waye dora maka sai ka yi? Waye dora maka sai ka sauke Qur'ani? Wannan sunna ce? Ba wata sunna da ta ce maka sauke alqur'ani. Amma suka sama ta masallatan ahlus sunna suna cewa san sauke Qur'ani. Karatun Qur'ani ko shi aka damu da shi a cikin sallah, bangare ɗaya aka damu da shi kawai. Karatu dai yayi kyau, ko ruku'u bai kyau ba, ko sujjada bai kyau ba, bai dame su ba. To ya kamata a gyara a masallatai, musamman masallatanmu na ahlus sunna. Shi kuma ladan aka ce shi ne mai amanar lokaci. Akwai ladanan da sai an tunatar da su, ladan lokaci fa yayi wa wannan ladan bai ladantu ba a masa training ba. Ka je Saudiya ka gani wani ladanin ne yake tsammanin wani sai ya ga masa lokaci yayi. Ka je ka gani a Saudiya ba a bani ladan ya zama ladan sai an masa training, ba a bani liman ya zama liman sai an masa training, sai an karantar da kai, an maka interview wallahi sannan ka dimanci mutane. Amma mu a Afirka ya ake yi? Ka rigo kai kowa ma zo ku ja kawai. Kai ma kama kara ne zo, kai fa kai ma zo shiga, saura fasinja da shiga.
haka daɗi ba a rubuta a buga nan a buga nan a buga nan. Lada ne bai san yaushe za a kamata a kiran farko ba, bai san yaushe lokacin kira na biyu ba, babu tauƙit. A saudiya ba lada ne ɗaya da za ka ji ya saba. in lada ne babban harami ya kira sallah, yana gama kiran sallah sauran masallatai ko ina za su kira, ba wanda zai yadda ya makara. Babu limamin da za ka bi shi sallah ka zo ka ci kana tunanin ko ka sake sallah ne. Saboda akwai hukuma mai kula da addini, mu kuma kasan nan bamu da hukuma mai kula da addini, an bar addini hannun mutane, kowa na kada mutanen da ya gada ma. Ka jan da kan malamai rarraba, wannan zagi wannan, wannan zagi wannan. Yanzu a ta malaman kungiya ka ji su daga goma, gonar shinkafa ta wannan ce gonar shinkafa ta me wannan, an bar karantarwar gaba daya an koma rikicin abin duniya. Allah ya shirya mu. Yan uwa, abu na ƙarshe wannan magana ce sallah. Hatta manyan malamai sai ka samu babban malami ne yana wa'azi, in a ƙungiya yake, a ƙasa ma yana wa'azi, wani a duniya ma yana wa'azi, amma wallahi in za ka bi shi sallah sai ka yi kokon sallah ka ta yi ko ba ta yi ba, saboda duk wannan abin da annabi ya ce ai ba sa yi. Ba cika ruku'u, ba ta cika tasbihin ruku'i, ba na sujjada, ba na kaza, ba na kaza, ba na kaza. Ana gaggawan ai sallah a fita. Saboda haka yan uwa masu girma, ga wani hadisi da zai ja hankalin mu, shine abu na karshe. Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu, sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, tun mutumin da ya alwala ya kyautata ya yi sallah raka'a biyu bai yi tunanin komai na duniya ba, to ya daga hannu ya murna, Allah ya gafarta masa dukkan zunuban shi. In ka gara ma ba sai ka ji umara ba, ka tashi kai nafila raka'a biyu tun daga farko a ƙarshe baka tuna komai na duniya ba sai Allah. Congratulations. Da sauki ko da zafi ko da wahala? Haram ma da sauki ko da wahala? To gashi na ba ku je ku gwada, a daren yau ku gwada na fi raka a biyu. In ka gara mawa ka karanta gajeriyar sura, amma dai ga farko har ƙarshe kaka tuna komai, to wallahi in a lokacin ka mutu ka tashi dan aljanna. To saboda haka nutsuwa a sallah dole ne jama'a. Saboda haka wannan shine darasin mu na yau. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, da mu masu faɗa da masu sauraro. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah ya ba mu ikon yin sallah mai kyau kafin mu shiga kabari. Allah ya inganta mana ibadan mu. Allah ya sa mu shiga Ramadan lafiya. Fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Ni fa abin da na ji a karatun nan fa, an yi sallan muke yi ko jama'a? To wallahi daga yau kowa je sake sallah, ai je ya koyi sallah, ba ka sake sallah ba, mu je mu koyi sallah. Dalilin zuwan mu a wannan rayuwa ta duniya shine ibada. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, haka Allah ya ce. Allah halicce mu don mu bauta masa, amma yaya ibadan muke yi ko neman rayuwar duniya muka zo yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, awwalu ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyamah salatu, fa idha salahat faqad aflaha wa anjaha, wa idha fasadat faqad khaba wa khasira. Farko abin da za a bincika cikin ayyukan bawa ranar alkiyama sallah. Idan ta yi kyau ya rabauta, idan ta ɓaci ya taɓe ya yi hasara. Allah tsare mu. Wallahi idan ka zo ka sa mutu yana sallah, farko ma mu dubi yanayin da muke zuwa masallacin tukuna. Kaddara yau ne daurin auren ka na farko, haka kake zuwa gurin daurin auren? Tufafin ka ma kawai ba niyan ka ba, ba alwalan ka ba, sarkin ka ba, tufafin da ka zo sallah da shi ma kawai a tambaye ka, ba shi ne zahiri ba? Haka za ka zo ka gaida ubangijinka kai ba hula, ba wai abin nan ba ne. Sannan kuma
kafadunka babu komai. Mai risala ya ce wa yukrahu ayu salla wa laysa ala aktafi minhu shay, makaruhi ne mutum yayi sallah babu komai a kafadansa. Malam da ya mana wa'annan bayanan muhimmancin sallah, ka gan daga nan kenan cewa ba mu ma girma sallan ba a fili balle a ciki. Ya muke ruku'u, ka samu mutum da yake sallah shi kadai wallahi ruku'unsa bai cika balle sujadansa. In dai bai bayyana abin da yake fili ba to me kake samani abin da yake cikin zuciyarsa? Kai jama'a, idan ba mu yi hankali ba wallahi muna da suna na ahli sunna musulmai sai mu koma mu ga cewa a ranar alkiyama fayo ba mu yi komai ba a cikin ibada. An halice mu don bauta wa Allah. Idan muka lissafi malai ce mana yadda aka saukar da sallan guda 50 da farko, idan da haka suke ba mu da ma lokacin da za mu nemi abinci ba, da mun samu takura ko ba mu samu ba, to za mu mai da su 5 sai an samu tsakanin wata sallah da wata sallah awoyi 5 ko sama da haka. To wallahi idan da za ka ɗebi mintuna da kai sallah kawai a wuni, ba salloli 5 ba ne, kowace sallah ba ta minti 20, akalla minti 20, minti nawa kenan? Minti 100 ko? To ina sauran awoyi 24 ina ka tafi da su? To ka ɗauka kai sati kai wannan lissafin, wata kai lissafi, shekara kai lissafi, wallahi in an baka shekara 60 zai wuya a samu kai ibada na shekara 20 a ciki. Kai shekara 60 alkiyama ka je a gaban Allah ko shekara 20 baka yi ba, akwai tababbe wanda ya fi ka? To wallahi jama'a, ni dai in kun ji abun da yadda na ji na maganar sallah din nan, mu sake mu koyo sallah. Malam ya taɓo limamai, ni ma ina cikin wanda suke limamai din, amma wallahi zuciya na ta kada, wallahi zuciya na ta kada. Ya za ka ɗauki dire wato fasinja daga Abuja zuwa Kano baka iya mota ba? Idan ka je kai da su ya za ka yi? To yau shine mafi sauki limai zo ya ja gaban mutane, bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san kabli ba, bai san badi ba, bayan Allah ɗaruruka dubbai a bayansa, kuma ranar alkiyama zai je ya saya a gaban Allah. Wannan shine limamin mu, ya Allah shi ya bata mana sallah, ya za mu fita? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yan siyasa zagin su kai muke yi, muna cin mutuncin su. Mu din ma duk wani liman jagora ne, kuma Allah zai tambaye shi ranar alkiyama. Wallahi mu gyara, kowa ya gyara a gidansa, mu gyara ibadunmu. Allah mai da mana malam gida lafiya, Allah saka masa da alkhairi. Na yi farin ciki da wannan karatu kwarai da gaske malam, Allah shi albarka, Allah ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.